Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Auren Fari. A ci gaba da danna mana subscribe tare da kararrawa don samun shirye-shiryen mu cikin sauki. Idan ba ku manta ba wancan lokacin mun tsaya ne a inda Umar ya kura Umaima ido. Kallon ta yake yi baya kakkautawa. A yanzu ba abin da yake kwantar masa da hankali irin kallon nata. Ta dago kawai ta ga ita yake kallo ta sakar mishi harara. A nan muka dakata yanzu za mu dora. Yace ke ni kike harara? Yarinyar nan kin raina ni wallahi. Ta yi mishi banza. Ki je ki dauko jakar nan ko kuma wannan watan baki da albashi. Ta dago za ta yi magana yace wallahi zan hana ki kudin ki na wannan watan kin san zan iya ko? Ta miƙe ta shiga ciki. Sallama ta yi wa mami kawai ta fito ta hanyar waje. Yayin kuma ya kamo ta da ƙarfi. Me yasa kin fiye ta wurin kai ne? Ta lufe ido tare da dafe kanta tana magagi kamar mai shirin somewa. Ya ƙara matse ta ya ɗaga murya. Kina ganin zaki iya ja da ni ne? Nuhu ta tafi ya tare ta da ƙarfi a ƙirjinsa tare da zaro ido yana faɗin Umaima. Ya firgice ya rikice ya waiga ba kowa. Ya sungume ta ya bisa kujera ya kwantar ciki da gudu. Ya ɗauko ruwa. Ta buɗe ido a hankali ko da ta ga ya shige sai ta miƙe tare da kwasawa da gudu. Ya fito da kofar ruwa a guda kawai ya ga wayan. Ya kwala kira Umaima. Garan ya ji an ja kofa nan da nan ya fahimci me ta yi. Ya yi rugi da kofar ruwan ji yake yi. Zuciyarsa tana mishi tukuki. Yau ni na ga bala'i ne Umaima. Wannan jaraba har ina. Ni kam na ɗebo ruwan dafa kaina. Kullum abu ɗaya ya ci ya cinyewa. Kai ina amfanin abin da baya wucewa ne a rayuwa. Ikon Allah. Ashe ma san suna na tsawar wulakanci ne daga dara ya sake kira na da ke. Ko wannan yarinya. Me zan yi da wata jaka? Ka san menene a ciki? Duk girman jakar ne yace wai ni zan dauko mishi? Tab, da alamar tambaya. Bacin dauka ta sakare da ina ji hadda bacin dauka ta sakare da ina jin hadda rashin wayo ma duk yake dauka na. Allah gani gare ka. Allah kai kaɗai ka san gobe abin da zai muni ni Umaima. Allah ka bani iko a kansa. Ka hana kanka zaman lafiya ka hana kowa? Ta tuna idan mami ka aike ta gidan su kawo yanda take tarar da su cikin nishadi da walwala, amma idan suka shigo bangaren sa kowa jinin sa kan shiga taitayin sa. Tana son fita harabar gidan amma shegun ma'aikatan nan za su rinka yi mata dan kira suna fine girl. Masu jin Hausa kuma suna kiranta da 'yar Fulani. Kirikiri gida ya koma mani kamar wani sansani. Kullum zan tafi ina zulumin me zan tarar. Kama daki idan yana gari shi ma ba sakewa nake ba. Wani lokacin kamar yana da tausayi amma wani lokacin sai ya zama mugun karfi da yaji. Shin ko dai yana shaye-shaye ne? Amma kuma ai baya layi da magagin da siya a abba ke yi. Ko kuwa tasu kwayar ta masu kuɗi ce shi yasa ba a ganewa. Ni kan Umaima na shiga uku. Da gudu kowa ya fito masu aiki da mami. Tsaye yana faman kallon kofa. Dukan su turus suka yi. Kai lafiya? Mummy ta tambaya. Ya kalli yan aikin yace ku gyara wajen nan. Kawai sai ya haye sama abin shi. Ne ce damin yaron nan ne jikar buzaye. Abin da ma daki yake kullun ƙara yin gaba yake yi. Yarinyar nan ta maida ni sakare ko? Lalle ba zan dauki iskanci ba. Wai tana nufin zan yi asara ne? Ya kalli jakar. Duk yau ya kasa cin abinci wannan masifa da me kai kama. Yarinya karama ta hana ni sukuni. Tunda Allah ya sa yarinyar nan ta shigo rayuwata zuciyata bata ƙara samun sukuni ba. Wai duk me ke haddasa mana wannan rashin fahimtar ne? Ni da ita wake da laifi. Ya buga tsaki yace ita ce. Tana fama da rashin kunya ne kuma bana daukar raini. Zan sassaita mata zama. Ya tashi ya alwala ya nufi masallaci na cikin gidan nasu. 8:30 ya shigo zaune take da baki bai ko kalli inda suke bai hanyar sama. Kai nake jira mami ta faɗa. Ya waigo cike da kulawa fuskar nan tashi murtuk. Ta miƙe ta ciki alamar ya biyo ta. Yan mata ne su uku. Ya ƙara kawar da kai duk suka bi shi da kallo. Yaro matashi mai tashen nera. Kirarinsa kenan a garin. Madaki na da kyau shi ba fari bane amma saboda hutu kuɗi da kuma jin daɗi ya sa fatar shi
fatar shi ta koma subul-subul. Fatar shi irin kalan na ce gare shi ta baƙaƙe mai kyau, wato mai haske kamar cakuleti, amma yana da sumar kai mai laushi da tsawo, kuma tana kwance lif tana sheki da ƙamshi. Ɗan gayu ne na ƙarshe kuma muskili na ƙin ƙarawa. Ya kasa yin budurwa saboda mugun muskilancinsa. Ya ce babu wacce da zai yi wa wauta ko ya biye mata yana ta wani lallashi, bare uwa uba har ya mata laifi ya bata hakuri. Duk wanda ke tare da shi ya san hakan. Mami ta kalle shi cikin ido, gabansa ya mugun faduwa, ya san doka ce za ta saka mishi ko umarni ko kuma wani gargadi mai amfani. Kaga yara a falo ko? Ka je ciki ka ga wacce ta yi ma, duk na san halin kowace ciki da waje da kuma mahaifanta. Tunda kace baka son auren zumunci, sannan na baka dama har kashi 3 kana faduwa. Ya kalle ta, mami wallahi ba zan kuma sauraron ka ba, ka je ka yi abin da nace, kada ka haɗu da fushina. Haba ma daki, ya zaka mai da ni sakare? Kana nufin ba za ka yi aure ba ko me? Ko kuwa matan banza kake bi ne? Namiji cikakke kamar ka, ai da wuya a ce har yau baka jin son mace ko yaya yake. Ta daka mishi tsawa, ya saurin rufe bakinsa daga abin da yake shirin cewa. Ta ce, umarni na baka, bakin ta kin san halin kowace ba, ki je duk wacce ta miki cikin su shikenan. Ya sa kai ya fice kamar ya kurma ihu dan takaici. Ta yi ka sake, wannan taurin kai na madaki ya zan yi da shi? Ransa ya gama ƙara jagulewa. Ta yi wayar duniya ya sako ya ci abinci, ya ce ya koshi. Haka ya kwanta ga azababban tunani ta ko ina, ga kuma yunwa. Haka ya kwanta har safe, ga cikinsa sai ba da wata ƙara yake yi. Karfe 8 ta iso, mami ta kiran duniya ya zo ya ci kalaci, amma ya ki daga wayar. Duk tunanin ta fushi yake yi har karfe 10 bai sauko ba. Ta kwala a Umaima kira, ta ce zo, Hausa baki kira mun Umar. Kawai gyaɗa kai ta yi ta juya, dan bata san me za ta faɗa wa mamun ba. Shin ai duk masifarsa ba zai ɗauki raina ba ko? Wata rana sai labari, ita kadai ke sambatu tana tafiya gabanta yana faduwa. Ta kwankwasa har kusan sau 6 ba a yi magana ba. Ta yi tsaye tana tunanin kada ta shiga a ƙara 'yar gidan jiya. Har za ta juya sai ta ji wani irin kakari daga ciki. Ta saurara da kunne, tabbas shine. To lafiya? Kakarin amai ta ji. Ta murza kofar, ta ji ta a datse. Ta sauka da gudu ta nufi ɗakin mami tana kwala mata kira. Mami, Mansura ta tare ta tana cewa ta zagaya baya fa. Tana jin haka ta hanzurin zuwa ta ɗauko makullin ta ƙara hawa saman da gudu. Kwance yake saman kafet cikin amai ko in ce kumallo, gashi yana fama da ulcer. Ya duke yana ta murkusu ya dafe cikinsa. Ta doka salati ta nufi inda yake ta ɗago shi. Ba ka da lafiya ne? Da ƙyar daga kai, ba ni wani abu in ce please. Ta sake shi da sauri ta ƙara yin ƙasa. Duk an shirya kalaci a tebur, ta haɗo ti da madara ta zubo farfesun koda ta hanzarta. Yana inda ta bar shi ta ajiye kayan ta kama shi. Za ka iya tashi? Ya girgiza kai alamar a'a. Ya haƙuri ka daure, ba na iya ɗaga ka, ta yaya za ka ci abinci cikin amai? Ya daddage ya dafa ta zai miƙe, ta durƙushe duk suka faɗi gefe. Ta ce wash, ungo shati ɗin. Ya kasa motsa, ta lura tabbas ya gama galabaita. Sai kawai ta dinga ɗiba tana bashi a baki. Yaushe rabon da ya sha ti da madara? Ta dinga ɗura mishi ti ɗin. Baya jin daɗi, amma dai haka ya daure kawai yana karɓa. Tana bashi tana faman yi mishi sannu. Ya shanye duka, ta ɗauko naman shi ma ta fara bashi. Ganin ya fara farfadowa ta kalle shi kamar har da yunwa ma ciwon. Ita ce ma ba kamar bane. Jiya ban ci komai ba, gashi ina da ulcer. Ulcer? Ai wannan wauta ce nan ta fara bambani. Gashi ka garkame daki. Ai da ka mutu kwanda ya za a yi da kai. Ya kalle ta sai ta bashi dariya, ya murmushi kawai. Wai me ya kaki daki na? Ta dalla mishi harara. Na zo cetonka ne. Idan ture ta zai tashi yayi lu, ta taro shi da sauri ya fusge. Ta bi shi da kallo, me ya kaki ɗaki na? Mami ke kiranka. Kada ki faɗa mata abin da ya faru. Cewa ta naji, ta faɗa tare da mikewa.
Ya tashi da ƙyar ya ɗauko magani ya sha. Ta tafi ta mayar da kayan ya sauko ya nufi ɗakin mami don ya ji kiran da take mishi. Umaima kuwa tana kai kayan ta koma saman ta goge aman ta gyara mishi ɗakin, ta sanya mishi farashina ta canja mishi bedsheet, sannan ta shiga kewaye ta wanke mishi. Tana gama ta taɓe baki. Allah ya sa yau abin da ya faru ya zame mishi ishara ko ya rage zafin ran nan. Tana sauka shi kuma yana hawowa ya kalle ta sama da ƙasa. Ina kuma kika je? Me kike yi min a sama? Ta kalle shi cike da takaici. A war hali a cimi. Ta ma rasa me za ta ce mishi, kawai ta raba shi. Ya binciko ta ya haɗa ta da bango. Ba na hana ki ina miki magana ba ki gudu ki wanni? Ta kalle shi ta ce kawai na irin mutum ne. Irin ki ne. Ta girgiza kai, ni ba haka nake ba. Ke bakinki baya mutuwa ne? Ikon Allah, ta faɗa. Saboda bana son magana zan tafi ne. Shin ka dawo, me kake so? Jiya kin mayar da ni sakare. Kina pretending na shiga ciki da gudu zan ɗebo ruwa shine kika gudu ko? Kin gwammace in rike albashin naki da ki ɗauki jakar shan ko? Kwarai kuwa na hakura da albashin, na haka ba na wuri in wuce. Ta ingije shi da ki karfan bene ta baya. Tana yin step ɗaya ya murɗo hannunta ya maido ta da ƙarfi jikinsa, ya maida hannuwansa duka bayanta. Wani takaici ne ya diran mata sai kawai ta ɗora kanta a kirjin shi tana kuka. Jikinsa ne ya mugun sanyi, ya yi shiru sai da ta mai isarta ta ɗago. Ya saurin sakinta ta kalle shi idanu jajir. Na rasa yadda zan yi da masifarka. Na zo na baka haƙuri. In gaya maka na daina shiga sha'aninka. Kullum da abin da kake takalowa. Ba na son haɗa ka da mahaifiyarka amma ka kasa ganewa. Walla suka shi tato mata. Na gaji wallahi za ka yi da na sanin wulakancin da kake yi min yanzu. Ba na kwaɗayin kuɗinku, ina yi wa mutuncin mahaifiyarka ne. Kuka ya ci ƙarfinta da gudu ta sauka ya bi ta da kallo kamar ya kamo ta ya ba ta haƙuri, amma baya iyawa. A sanye ya hau sama, turi sai garin yadda ɗakin ya koma ya zaro ido. Inna lillahi, yarinyar nan ashe gyara ta zo yi. Ya dafa kai ya ce oh my god. Jikinsa ne ya ƙara yin sanyi. Umaima kuwa tana baya ta lafe tana ta riska kuka. Ta yi mai isar da sannan ta goge fuska. Insha Allah ba zai ƙara gani na ba. Ko mama ta aike ni zan san dabarar da zan yi, amma wallahi ba zan yarda ya ƙara sanya ni a ido ba. Kuma na rantse da Allah sai ya bani hakuri akan wannan wulakancin da yake yi mini. Ya yi tagumi yana cewa anya ko ba ni ne nake rikita yarinyar nan ba. Ya dinga tariyo yanayin da ta shiga ganinsa a galawaice. Tsaki ya ce talaka ba abin da ba zai yi ba idan yana son abinka. Washe gari tana zuwa ta bi ta baya ko mami bata ga shigowarta ba. Ta ci gaba da aikinta. Ya gama zaman falo har kusan 11 bai ga ta zo ba. Dole ya hakura ya tafi ofis. Umaima ta gama lakantar gidan duk inda ta san CCTV za ta hasko ta, sai ta daina zama wurin. Tana ɗaki zaune ta fito mami kaf ta fito da kayan mami kaf tana gyara mamin ta shigo. Au kina nan ne wai? Ke ba kya gajiya da shirya kaya a durowa ne? Ga gidan kawo can ana cikiyar ki zaki taya su shirye-shiryen. Babba ke yin birthday. Ta yi zumbur ashe za mu sha shagali. Bari in hanzarta ina son birthday din nan saboda kek din nan mai yar madara da zan ci. Mami ta kwashe da dariya. Ai nan kika fa auki wajen kwaɗayi. To karki ya mutsa mun kaya wurin sauri. Ko da ta gama ta bi ta baya ta yi can. Tana zuwa ta tara ana ta hura balu. Nan ita ma ta shiga aka hauyi da ita. An tukune da hada da kanku? Ta tambaya. Wannan karan dai da mu za a hada a saman bene. Saboda a saman benen ne ma daki zai zauna. Kin san babba da iya yi gashi na gaban goshi ne baya laifi. To sanin ka'ida irin ta ma daki gara me da kanmu kar a yi mishi ba daidai ba. Kawai kiɗa kai ta yi jikinta a sanye. Ta yi ciki ta ce wannan karan ba ni. A kullum haka suke yi a gidan mami. Sai ta shigo bai san ta shigo ba shi kuma yana zaune yana jiranta. Amma haka zai karaci zaman sa har ya tafi. Tun biyar ya dawo yana falon mami a zaune.
ya latsa wannan tasha ya mai da wannan duk dan ya ji motsi. Da ya ji motsin shigowa sai ya furgigi. Wasu wasa har aka yi magarba. Ya kira cikin yan aiki yana tambaya ina uwa ni. Ta kame hannu tana yar kirma tana cewa ta tafi gida. Sai kawai ya miƙe ya sama abin shi. Washe gari ma haka tana gaisa da mami tace ta tafi gidan su kawo aikin birthday. A dawo lafiya, kai uwana akwai son shagali. Ta fita tana dariya. Ya fito yana yin duba-duba bai ganta ba kawai ya nufi ɗakin mami. Tana bi ta baya yana shigowa. Ya fara duba-duba ta kalle shi mai kai nema ne. Ya ƙara kallon ɗakin ya ce ba komai. Aiki ne ya rike shi a ofis sai shi da ya iso gidan yana ta hanzari. Yana shiga tarar da mami da baki a falon sama. Gaishe siyayye cikin ɗaki abin shi. Amma wai ya gani babu uwani babu alamunta. Kicin ya tafi, haka ya ta duba waje-waje amma babu ita. Tsaki ya buga ya juya. Wanda ke tsakanin Alhaji da uwani ne, Mansura ta bukata. Laraba ta ce ya tsane ta ne ita kuma ta nace yarinyar ta fiye shishige. Ke ga kiyar aiki amma kina acting kamar diyar gida? Hajiya ce take lalata yarinyar wallahi. Bilkisu ta dago kai amma fa ba ta da raini duk tana ba mu girma. Ta billahi azim ta raina oga ba ta tsoron sa ko kadan. Duk suka zaro ido bakin su a bude. Umaima kuwa tana can ana ta shagalin toye-toye da soye-soye. Abun na matukar bata mamaki. Birthday kamar shagalin biki, kai masu kuɗi na yadda suke so. Ta zage ta dinga aiki tana kwasar ilimi duk abin da aka yi a gabanta. To shikenan ta haddace shi. Sai karfe 9 ta bar gidan aka ɗibar mata naman kaji, snacks da lemuka, ta tafi gida. Mami ko ta yi tunanin tun maraice ta tafi. Wasu na can sashin mami da saman madaki ana kulla balus da kayan kwalliya. Sam ta ki zuwa aikin ta manne wurin abinci duk dan ta gujewa haduwa da shi. Hankalin madaki ya gama tashi. Ya samu mami na lazumi bayan isha'i. Yarinyar nan ba ta aikin ta yanda ya kamata ko? Kwana biyu bana ganin ta. To fitinau, kwana biyun nan ma ta fi aiki bana son neman rigima. Yaushe zaka ba su kuɗin su ne? Gobe ya faɗa da sauri kowa ya je sama da safe ya karɓo dan zan ɗanyi aiki ba zan sauko ba. Allah ya kai mu. Amma ka san gobe ne shagalin babba na san kuma ire-iren waɗannan shiriritun kamar yadda kake faɗa. Idan kake bari tun da wuri gashi a saman za su yi komai. Zan fita zuwa 10 ina nufin su je kafin lokacin. Oho to na gane. Ya fita yana cewa ai shegen son kuɗi gare ta gobe na ganta ba shiri. Za ta manta duk wani laifi da aka yi mata in dai akan kuɗi ne. Murna tsalle-tsalle duk gida rikice ana lashe-lashe da tanɗe-tanɗe. Gwaggwan Sati ta yi lumbu wata tsoka ta cika mata baki. To gobe kwana zaki yi kenan tunda shagali ake ko? Ta dago kai da sauri kwana kuma goggo, yi mana. Kya taho ba a gama ba? Ta yi murmushin takaici. A dawowa gida zan yi komin dare. Suka ci gaba da ci. Tun safe mami ta tafi Kaduna an aiko ciwon babban yayarsu ya tashi na ciwon suga. Ta kira Umaima ta shaida mata don haka ko da ta zo bata iske ta ba. Kawai sai ta wuce sashin su kawo babu wanda ya ga zuwanta. Kowace ta karɓo kuɗinta amma bai ganta ba. Ta ƙarshe na zuwa ya ce ke ina uwa ni? Wallahi ban ganta ba amma bari in na nemo ta. Ta zo ta karɓa. Ta fita da hanzari ya ɗauki waya hello mami ya mi jikin. Da yake a jirgi ta tafi. Ta ce ga ta da sauki amma ina tunanin sai na kai gobe gaskiya. Ya ce Aisha zan shigo an jima a gaishe ta. Yarinyar nan ta ki zuwa ta karɓi kuɗinta fa ya kamata ya kira ta a waya ko ki turo min lambar ta. Ta yi murmushi uwa ni sarkin hidima kirikiri ta ki zama tunda ta ji za a yi fati. Bari in kira ta. Yi kira ta. Amma still mami ni ma turo min da lambar ta please. Ta ce to ta kashe wayar. Ashe kina nan ki zo in ji Alhaji ki karɓi kuɗinki. Na ji ta faɗa a takaice. Za ta ƙara magana wayar Umaiman ta yi ƙara. Hello mama kun isa lafiya ya mai jikin? Da sauki uwa ni ki je ki karɓo kuɗin ki zai fita. Ke kaɗai yake jira. To mama ta faɗa kamar da gaske. Tana kashe wayar ta kuma yin ƙara ta ɗauka. Mama yanzu fa zan je. Sai kin gama ɓata min lokaci.
ta saurin dauke wayar daga kunnenta, tana ganin lamba ta saurin latsa wayar sannan ta kashe ta gaba daya. Wani irin kara ya saki a daidai lokacin da ta katse wayar. Daidai shigowar Nafisa, yallaɓai ga ta nan zuwa. Umaima ta bata fuska, wallahi na yafe kudin aishi da gani na sai dai wani tsautsayin wallahi. Ke da wa kike san batu? Ta dan yi murmushi kawai, uwa ni tunda mun gama hada jakan kudan da ta kawai ki je gida ki shiryo ki dawo da ke da Nafisa, Mansura da kuma Bilkisu ku dauki abincin ku fara rabo. Tace to ta tafi amma a zuciyarta ba ta da niyyar dawowa. Sai da ta je gida ta kunna waya. Ya kira ta ya fi so 10 amma bata daga ba. Ya sako a harzike ya gamu da Bilkisu. Ke ina uwa ne? Tana sashin kawo babba, bari na kira. Ban aike ki ba. Nan ya wuce fu. Kamar daga sama anti ta ganshi. Bai taba shigowa sashin ba ko sau daya. Ko haihuwa ta sai dai a kai mishi yaron. Ina uwa ne? Abin da yace kenan da shigowarsa. Yanzu kuwa ta tafi gida. What? Ya juya kamar mahaukaci. Wai laifi na yi sosai ne haka? Lalle na gane fushi take yi da ni yarinyar nan. Yace na san ban kyautawa, amma ai na gane kurena. Nan ya ja tsaki yana mai dafe kansa. Tana zaune daki tana gyara jakar kayanta, wurin karfe 5 mami ta kiranta. Ta dauka tana fargabar ko ya faɗa mata bata karfi kudin ba. Hello mami, ina wuni? Lafiya lau uwa ni, kada ki manta ki ringa bar mun daki a kulle. Kin ga gidan yau Allah kadai ya san waye za su shigo, gashi bana gari. Gabanta ne ya fadi, tace to. Tana ajewar ta miƙe. Na shiga uku. Ta tafi gidan a guje. Tana rufo ɗakin ta fito kenan ta yi kitubus da babba. Yawwa uwa ni ungo mu je sama. Kai ta sake yarta. Kowa gidan yana can, an kawo ta wurin swimming pool ana ta shagali. Nan da nan Umaima ta sake aka fara hada-hada. Kausar ta ya fito ta da hannu. Je ki da ko ledar tishu na can falon mami. Tace to, tana dawowa kenan za ta wuce, shi kuma ya fito bai taba tsammanin ta ba. Ya ja wani uban birki, kallo ɗaya sai mushi ta wuce. Ya ware murya Umaima, amma ina sai ma ta ruga. Ya salam ya faɗa, wai me yarinyar nan ke nufi? Kawai sai ya bi bayanta. Ya saurin dawowa da hanzari ganin me yake shirin yi. Yarinyar nan tsaf za ta yarfa ni gaban mutanen nan. Babu ruwanta da yaran da ke ganin kimata da mutunci na. A haka kuma sai mutunci na ya zube. Yana nan tsaye ya rasa me zai yi. Ita kuwa tunda ta ga haka sai ta fara ɓoye-ɓoye, tana neman yadda za ta sulale ta bar gidan. Haka kuwa ta yi sa ana shiga sallar magariba ta fito a hanzarce. Bayan wasu itace ta tuwo an fusge ta da ƙarfi. Za ta kwala ihu saboda firgita. Ya toshe mata baki. Ke wai me kike nufi ne? Ta fusge hannunsa daga bakin. Tana mai da numfashi. Tace duk abin da kake nufi ni ma shi nake nufi. Na gaji da fitinar ka wallahi. Wallahi na gama biye maka, na gaji da wulakancin ka. Daga ki zo ki karba hakinki shine wulakanci? Ya ina ta binki kina neman hasala ni. Na kira wayar ki kin ki daga, na san ai ban kyauta ba amma ba za ki jira in. Ta kalle shi auka san baka kyauta ba da gaske. To ka ban hakuri, na rantse da Allah idan baka ban hakuri ba. Yanda dai ne ta wannan boyar to haka zan ci gaba da boyewa, wallahi ba za ka taba gani na ba. Kai ka ma manta na ceto rayuwarka amma me? Ya ingije ta, ke awa zan baki hakuri. Ya nuna ta da ya tsara da duk kika ƙara furta wannan kalma, na rantse da Allah sai na barki kwance. Ta kalle shi shekeke, tace haka kace? To ga sharadi, kada ka kuskura ko da wasa ka ƙara tanka mu. Ba ni da wata alaka tsakanina da kai. Na rantse ko kallo baka ishe ni ba, bana kaunar ganin ka ma bare magana ko wani abu ya ƙara hada ni da kai. Idanuwan ya hada ni da kai. Idan kuwa ka kuskura, ya shako wuyanta, me zaki? Kina da taurin kai ko? Ta ingije shi da ƙarfi. Zan hada ka da mahaifiyarka ne ko baba? Ai kowa dai da baban shi ko? Kuma gaba da gabanta. Ni yau na ga bala'i. Ta hada hannuwanta duka alamar roƙonsa. Ka yi wa Allah da manzansa da kuma darajar mahaifiyarka.
ka saka min mara in yi fitsari. Hanyar duk da na san kana wurin zan kiyaye binta, bana so ko kallo ya haɗa ni da kai, bare magana ta fatar baki. Ta juya abinta, ya mika hannu zai kawo ta kwasa da gudu. Umaima amma ina, da ta fice daga gidan da gudu. To masu sauraro, anan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ku huta lafiya.